صلي وسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بيان هكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ɗan uwa barkanmu da sake hallara wannan majalisi namu mai albarka da muke karatu a cikin littafin manhajus-salikn wa tawdihul fiqh fi ddin littafi wallafar Sheikhul Allama Abdurrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wanda muka saba gabatarwa a wannan babban masallaci na Juma'a na tunawa da malamin sunna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a yau muna almuru na talata daya ga watan al-Muharram shekarar hijira 1443 wanda kuma yazo daidai da 10 ga watan 8 miladiya shekara 2021 muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bamu dacewa da fadan daidai ya gafarta mana kurakurai a karatun mu da ya gabata mun fara karatu a babin da yake magana akan sallar tadawwu'i wato sallolin nafila waɗanda ba na farilla ba yazo cikin hadisi ingantacce wanda dattijo yazo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama yace ya ma'aikin Allah sallah nawa ne a kaina dare da yini annabi sallallahu alaihi wasallama yace da shi salloli biyar ne sai dai idan zakai tadawwu'i wannan yasa jamhurun malamai suka tafi akan cewa duk wata sallah wacce bata cikin biyar din nan to tana cikin tadawwu'i kenan in banda sallar jana'iza da akai ittifaki ita farilla ce amma farillinta ba irin na waɗannan guda biyar din ba domin ita farilla ce amma fardu kifaya wasu suna daukewa wasu karatu akan ta zai zo mana nan gaba insha Allah ta'ala a babi mai zaman kansa da malam ya bude shafi na karatun sallolin tadawwu'i mun yi karatu a majalisin da ya gabata akan sallar kisfewar rana da kuma kisfewan wata da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fiskanci wannan musiba da kuma yadda ya umarci al'ummarsa yadda za su fiskanci wannan musiba kuma ya sallaci wannan sallah bisa ga la'akari da riwayoyi ba ma karo ɗaya ba don haka an koyi wannan sallah daga gare shi har malam ya kawo mana hadithin nana Aisha radiyallahu anha wadda ita ce riwaya mafi inganci ko kuma mafi shahara daga cikin riwayoyin da suka zo na sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kisfewar rana to yau za mu tashi fadin malam wa salatul wutri da kuma sallar wutri ita ma tana daga sallolin tadawwu'i malam yace sunnatun muakkadatun ita wannan sallah ta wutri sunna ce mai ƙarfi dawaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallama alaihi hadaran wa safaran annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya dore akan yin wuturi hadaran ko a zaman gida wa safaran ko a halin tafiya wa hassan nasa alaihi kuma ya kwadaitar da mutane akan sallar wuturi sallar wuturi ita ce sallar dare wadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi musamman raka'ar da yake rufe sallar dare da ita wannan ita ake cewa wutri mafi karancin ta raka'a daya kamar yadda malam zai ambata ita wannan sallah ta wutri da daddare ne ake yin ta kamar da zai zo mana a karatu daga bayan sallar isha take farawa amma da rana babu wata nafila da ake ce mata wutri sai dai idan an ambaci wani abu na wutri to ana nufin adadin ba ana nufin ita sallah
wacce bidhatiha ake cewa wuturi ba salar da ake ce mata sallar wuturi da daddare ne ake yin ta lokacin ta daga bayan isha zuwa ketowan alfajir kamar da zai zo mana nan gaba annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sunnanta wannan sallah ta wuturi wanda ma wasu suna ganin ma wajibi ce tunda ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yace autiru ya ahlal qur'an faman lam yutri fa laysa minna ya ku ma abota alqur'ani kai wuturi wanda bai wuturi ba baya tare da mu annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya dore akan wannan sallah ta wuturi ko a zaman gida ko a halin tafiya wanda wasu malamai suke duban to in banda wajibi ba abinda za a yi mashi wannan mu'amala a ce wanda bai yi ba baya tare da mu sannan kuma shi annabi alaihi salatu wasallam baya fashinta to amma zance mai inganci tunda annabi alaihi salatu wasallam yace wancan dattijo sallolin da suke dole akan ka dare da wuni sune biyar din nan sai dai kai ta dawwa'i wannan ya shafe duk wata fahimta abin da yake nunawa shine sallar wuturi sunna ce mai karfi ba wajibi ba sunna ce daga sunnoni sannan kuma mai karfi kasancewar annabi alaihi salatu wasallam ya dore yana yinta baya fashin ta koda a halin tafiya shi yasa malam yace annabi alaihi salatu wasallam ya dore akai a halin tafiya halin zaman gida da halin tafiya wannan yake nuna maka cewa annabi alaihi salatu wasallam ba a saba ganin yana sallolin nafilfili ba musamman rawatib da ya saba yi na sallolin farilla da muka karanta a baya a halin tafiya amma saboda yadda ya dauki wuturi da muhimmanci to ita ko a halin tafiya yana yin ta wa hasan nasu alaihi sannan ya kwadaitar da mutane da sallar akan sallar wuturi ya kwadaitar da mutane akan sallar wuturi ita ce mafi sallah mafi falala mafi daraja da bawa zai yi sallar dare wa aqalluhu raka'atan malan yace mafi karancin wuturi raka'a daya wa aktharuhu 11 mafi yawancin sa kuma raka'a 11 abinda malan yake nufi da mafi karancin wuturi wato mafi karancin adadi na raka'o'in wuturi ita ce raka'a daya tunda babu kasa da raka'a daya to shi kuma wuturi ana nufin adadi wanda ba shi da adadi wanda ba shi da sa'a mara wannan shi ake cewa wuturi don haka idan kai daya ba ta da na biyu ana ce mata wuturi sannan idan kai uku ta uku ba ta da ta hudu ana ce mata wuturi haka biyar tunda an san daya mara haka bakwai haka tara haka 11 to mafi karancin su daya mutun ya samu yayi wuturi da raka'a daya amma abin da yafi shahara a sunna shine idan ya sallaci shafa'i gabanin nan idan ya sallaci shafa'i gabanin nan ma'ana in an ce shafa'i yayi sallah mai raka'a biyu mafi karanci kafin wannan wuturin guda daya saboda sallolin annabi sallallahu alaihi wasallama sun nuna cewa ba raka'a ɗaya kadai yake ba a yakan yi sallar dare idan yayi sallar dare sai ya rufe ta kuma wannan sallar daren nasa da wuturi ita wannan sallar dare shi yasa wasu idan sun zo magana akan wuturi to sukan yi magana akan sallar dare ba dan komai ba sai dan suna da alaka shi yasa abinda muka sani a malikiya shafa'i da wuturi wannan mafi karancin qiyamul layl da mutun zai yi kenan raka'a biyu sai kuma ya rufe su da wuturi raka'a daya shine shafa'i da wuturi amma adadin da mutun zai sallata da daddare na salloli ana ce masa qiyamul layli ka iya ce masa wuturi ka iya ce masa tahajjudi ka iya ce masa qiyam ka iya ce masa salatul layli duka wannan sunan ta sallar dare ba su da wani bambanci shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya dore akan wannan qiyamul layli akan wannan tsayuwar daren saboda Allah madaukakin sarki ya shar'anta masa a matsayin nafila cikin ayyukansa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka
asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare Allah yace kai tahajjudi da wannan alqur'ani nafilatan laka, wato ƙari ne a gare ka na lada da ayyuka. Tunda mu idan mun yi sallar dare ko mun yi nafilar rana kamar yadda muka sha fada, ai annabi sallallahu alaihi wasallama yace wannan sallar za ta gyara mana ne abin da ya tawaya na sallolin mu na farilla. To shi ko annabi alaihi salatu wassalam babu wata farillar sa mai tawaya, don haka duk wata nafilar sa duk wani tadawwu'in sa ya zama ƙari akan ladan sa na farilla. To sai Allah ta'ala yace a gare ka kai sallar dare nafila ce, mana ƙari ce akan sallolinka da ayyukanka na alkhairi. Shi yasa abinda yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ayar shine kasancewar sallar dare a gare shi dadi ne na aikin alkhairi. Shi yasa aka ce nafilata, sai aka ce laka nafila ce a gare ka, wato kai ƙari ne a gare ka. Ba wai ana nufin cewa sallar tahajjud din ne gaba ɗayanta take bance shi ba, wannan gurguwar fahimta ce. Idan aka dauka cewa nan ana nufin sallar dare khalisatan laka, kai kadai ne mai yinta, dan haka sallar tahajjud kai kadai ne mai yinta, wani ba zai yi ba. Wannan khususiyar duwar da ya da'awata yayi wahami. Abinda ake nufi a nafilatan laka, wato abinda ake nufi da abinda yake bance shine nafilar, wato ƙari ne kai a gare ka, domin abinda annaful yake nufi a ziyada dade. Don haka wannan wato kaman ka ce ziyadatan laka, kai ƙari ne a gare ka min al-ajri wa thawab na lada. Amma mu a gare mu sallolin tadawwu'i gyara ne na farillar mu. In ya so abin da ya saura bayan an gama gyaran farilla, to shine kuma sai ya zame mana dadi akan ayyukan mu na alkhairi. Wannan ma rahama ce daga Allah subhanahu wataala. Don haka annabi tsira da amincin Allah subhanahu wataala gare shi yana qiyamul layli, abin da yake nuna cewa bai keɓance shi ba. Allah ta'ala ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Ba shi kadai yake qiyamul layli ba, da wasu ma daga cikin waɗanda suke tare da shi na sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan yana nuna cewa sallar dare ba ta keɓanci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama shi kadai, kuma ya tabbata sahabbansa suna qiyamul layli. Abubakar yana qiyamul layli, Umar yana qiyamul layli, Uthman yana yi, Aliyu yana yi, da dama daga cikin sahabbai suna yi. Har ma yake tokaci yake jan kunnan wani, kar ka zama kamar wani, da yana qiyamul layli ya bari. Daga inda a ce wani bai iso yayi ba, to da ya hana su. Kuma ya fito masallaci ya ja sahabbansa sallah na qiyamul layli na tarawihi a Ramadan. Ya fito kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, suka ji rana hudu bai huto ba, wanda yake nuna cewa wannan bai keɓance shi ba. Don haka sallar tahajjudi ko qiyamul layli sunna ce mai falala ga al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, bai keɓance shi shi kadai ba. To amma hukuncinta a kansa na dawwama ana yi, da kuma kasancewar ta nafila a gare shi, to wannan hukunci ne wanda yake bance shi. Amma yinta bai ke bance shi shi kadai ba alaihi salatu wassalam. Don haka annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi gabanin yayi wuturi yana qiyamul layli, yana sallar dare. Sallar darensa kuma yawanci raka'a 11 ne. Shi yasa nan malam yake cewa aktharuhu 11 raka'a. Mafi yawancin wuturi raka'a 11. Abinda malam yake nufi shine mafi yawancin abin da aka samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a hadithin na Aisha, ko da dai an samu cikin hadithin Abdullahi dan Abbas shi ma ya inganta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana shafa'i a sallar dare sallama 6 sannan yayi wuturi. Kaga sallama 6 raka'a 12 kenan, sai yayi wuturi kaga raka'a 13 kenan. Nana Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana ƙarawa ba akan raka'a 11 ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba. Wannan iya ilimin ta ne ta faɗa abinda ta sani cewa baya ƙarawa akan raka'a 11.
an samu ta hanyar Abdullahi dan Abbas cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana raka'a 13 don haka ko raka'a 11 ko raka'a 13 sun tabbata daga maiki alaihi salatu wasallam kuma kowannen su ya shahara Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yakan sallaci waɗannan salloli raka'a bibbi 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 yana sallama a aikace haka yake kuma haka a wajen fada ma ya fada ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Umar yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace salatul layli masna masna fa idza khashiya ahadukum as-subha falyusalli raka'atan wahidatan tutiru lahu ma qad salla Annabi sallallahu alaihi wasallam yace sallar dare masna masna raka'a bibbi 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 ne fa idza khashiya ahadukum as-subha idan dayan ku yaji tsoron asuba za ta yi gari zai waye mata amana alfajir zai keto falyusalli raka'atan wahidatan to sai yayi raka'a daya tutiru lahu ma kad salla sai ta zame masa wutirin abin da ya sallata a baya daka ko kowace raka'a biyu ana ce mata shafa'i kar mu dauka cewa shafa'i raka'a biyu ne rak a'a kowace raka'a biyu ana ce mata shafa'i daka idan yayi biyu yayi biyu yayi biyu raka'a 10 to duk raka'a 10 nan shafa'i sunan su matukar ya sallame a shafa'in amma in bai sallame a shafa'i ba ya hade su misali ya hade uku a jere sai ya zauna a ta karshe ya sallama to dukkan su wuturi kenan idan ya hade biyar ya sallama a karshe dukkan su wuturi kenan in sha ɗayan ya hade ma ya sallama a karshe gaba ɗayan su sunan su wuturi amma kuma ba za ka raba su da suna qiyamul layl ba sunan su qiyamul layl kuma sunan su wuturi amma idan ya raba misali ya ka kaddara ma ya jera 10 sai ya sallama a karshen ta 10 sunan su shafa'i saboda wannan kwaya ɗaya da za ta zama daban idan tana cikin su to ta mai da su sun zama wuturi idan ba ta cikin su to su suna nan a shafa'i ita kuma a yanda ta zo ita ce wuturi so idan yayi bibbi bibbi kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam a aikace ma haka yake wannan hadisin na Abdullahi dan Umar yana nuna mana cewa idan mutum zai yi sallar dare to sunna shine ya dinga raka'a bibbi yana sallama wannan shine sunna sallar dare ya dinga raka'a biyu yana sallama yana biyu yana sallama gurgudan abin da ya samu idan ya ga lokaci zai kure masa to sai yayi musu raka'a daya kuma yayi mata sallama shine ya rufe su da wuturi jama'a an fahimta don haka hatta hadithun nana Aisha radiyallahu anha da yazo yake nuna annabi sallallahu alaihi wasallama yana hudu sai yayi uku kamar da yazo an tambaye ta game da sallar annabi alaihi salatu wasallam ta dare sai tace kana yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna thumma yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna thumma yusalli thalathan فقلت يا رسول الله أتنام قبل أن توتر قال إنما ينام عيناي ولا ينام إنما تنام عيناي ولا ينام قلبي تجي النبي صلى الله عليه وسلم ينا ركع هدو كركة بي كنسو دزوانسو سي ساكي ركع هدو كركة بي كنسو دزوانسو سي كما يي أكو سي نكي تي دشي يا مأيكين الله kana bacci ne kafin kai wuturi sai yace a idanuwa na ne suke bacci a zuciya idanuwa nake bacci amma zuciyata ba ta bacci al-imamu zurqani rahimahullahu ta'ala a cikin sharhin da yau muwatta malik sai yace wannan hadisin baya ga wanda yayi la'akari da hadisin abdullahi dan umar da muka karanta a baya cewa sallar dare bibbi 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 ne a karshe ai wuturi wanda yayi la'akari da wannan to zai fahimci wannan hadisin baya karantar da shi cewa raka'a hudu annabi alaihi salatu wasallam yake jerawa ba hudu yake jerawa ba sannan cikin hadisin ma akwai ishara zuwa ga cewa ba hudu yake jerawa ba tace yana hudu masu tsawo masu kyau sannan sai yayi hudu masu tsawo masu kyau sannan sai yayi uku nan hudu masu tsawo masu kyau malam zurkani yace biyu yake yayi sallama
sai kuma ya tashi ya biyu ya sallama sai ya huta wannan hudu na biyu masu tsawo masu kyau sai ya tashi ya biyu ya sallama sai ya huta sannan sai ya tashi sai yayi uku yayi biyu yayi sallama yayi daya haka yake yin su bibbibbiyu yace shi yasa ma ta tambaye shi tace bacci kake ne kafin kai wuturi saboda a wajen hutun nan ta kanga kamar bacci yake yana kishingida in yayi hudu to in ya zauna hutawa kamar mai yin bacci kuma sai ya tashi sai ya sake wasu hudun sai ya shiga hutu kamar mai yin bacci sai ya tashi sai yayi uku a irin tsarin da yayi wadancan yayi biyu yayi sallama sai yayi daya dan haka ta hada hudu waje daya uku waje daya saboda hutun da ke tsakanin su ba saboda cewa jera su yake ba to amma wasu suna fahimtar cewa hudu yake jerawa sai ya jera hudu sai ya jera uku wannan ba ita ce fahimtar da malamai suka yi wa hadisin ba kuma wannan fahimtar ta kansa wadansu limamai a sallar dare musamman da azumi sukan wahal da mamu sosai wani limamin sai ya jira raka'a hudu sai ya kife bakara a raka'a hudu ba a zauna ba in ya kai ya taso sai ya ci gaba da karatu in ya kai ya taso sai ya ci gaba da karatu wani ba Allah ya ce min kai tahajjud din malam wani ba zan kare ba ce saboda sai da ji raka'a hudu sai da izo hudu masu kyau kowace raka'a izo daya wai kai izo dayan to irin wannan wannan fahimtar za ka ga cewa babu nishadi a cikin ta amma yayin da akai biyu akai sallama to tsakanin biyun farko da biyu kashi na biyu annabi alaihi salatu wasallam bai saba hutawa ba idan yayi biyun na farko ya sallama to in ya mike sai ya sake biyu sai yayi hudu sannan sai ya zauna ya huta to wannan ma zaka ganshi a sallolin mutanen mu ko na tarawihi ko na tahajjud wannan kuskura za a yi biyun ayi sallama ayi biyun ayi sallama amma sai a ci gaba da mikewa kamar yaki ba hutu ko kuma duk raka'a biyu ayi ta dogon hutu duk wannan ya saba wa yadda sunnar sallar take biyu ne ayi sallama sai a mike ayi biyu ayi sallama sai a huta sai a biyu ayi sallama ayi biyu ayi sallama sai a huta sai a tashi sai ayi biyu ayi sallama sai a tashi sai ayi daya shine shafa'i da wutri wannan malam zurqani Allah ya masa rahama da wannan ne sai ya kafa hujja a abinda madhhabar malikiya take akai cewa mafi karancin wutri shine raka'a uku biyu shafa'i daya wutri saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana rufe sallar sa ne da raka'a uku yayi raka'a biyu sai kuma yayi raka'a daya sune ukun karshe da nana Aisha take fada almuhim wanda ya so yayi sallar dare to ya iya yayi raka'a bibbiyin sa raka'a goma sai ya tashi yayi raka'a daya yayi wutri ya iya kasa da haka ya iya sama da haka an samu har raka'a 13 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutun ya so ya haura sama da haka ya tafi yayi raka'a 20 ko 30 ko 40 sai yayi wutri a ƙarshe 41 kenan ko yayi 61 ko 100 inda an samu cikin magabata kamar Imam Ahmad an ce yana raka'a 300 a dare daya to idan mutun ya so shi ya so ya yawaita raka'o'i ya iya ya yawaita raka'o'i abin da ya da annabi alaihi salatu wasalam ya ce daga ƙarshe idan ya ji tsoron gari zai waye asuba za ta yi alfijir zai keto to ya yi wutiri da raka'a ɗaya sai ya zama ƙarshen sallarsa shine abin da ya rufe sallar dare da shi shine mai shine wutiri babu abin da ya hana mutum ya yi raka'o'in sallar dare adadin da duk ya ga cewa yana da damar yayin raka'o'i wannan shine zace mai inganci hadisin nana Aisha radiyallahu anha cewa annabi tsira da amincin Allah subhanahu gare shi baya karawa akan raka'a 11 ko a ramadan ko ba a ramadan ba ba zai zama hujja akan ba za a kara ba umumin nassin alqur'ani mai girma
yana nuna sallar dare, kawai sunanta sallar dare ba tare da mata iyaka ba. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, mun karanta wannan, da daddare kai tahajjudi da shi nafilatan laka, wato daddi ne a gare ka na lada. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, wannan ma qiyam kawai, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kadan ne da daddare suke kwanciya, sune wa innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma ataahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Da irin fadin Allah ta'ala, wa qumu lillahi qanitin, wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu natsuwa. Wannan ma kawai an bada umarni ne zuwa me, zuwa ga tsayuwa da natsuwa, ba tare da an yi wa wannan tsayuwar iyaka ba, ba tare da an yi wa wannan tsayuwar adadi ba. To duka ayoyin da suke magana akan tsayuwar dare, tsayuwar sallah, basu nuna cewa akwai wani adadi ba. To haka hadisin Abdullahi dan Umar da yake nuna annabi alaihi salatu wassalam ya ce sallar dare bibbi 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 ne, inda suna da iyaka, da a wannan hadisin ma zai musu iyaka, sallar dare bibbi bibbi ne. Wannan hadisin nassi ne akan cewa sallar dare bata da iyaka, domin cewa yace idan ɗayan ku ya ji tsoron asuba za ta yi wutri da ɗaya, sai ya rufe bibbi bibbi da yayi a baya, kenan bibbi bibbi zai iya 10, zai iya 20, zai iya 30, zai iya, kawai dai idan ya fiskanci alfajir zai keto, to ya samu ya rufe da raka'a daya. Dan haka zance mai inganci zancen da jumhurin malamai suke akai shine sallar dare bata da iyaka, iya adadin da Allah ya hore wa mutun ya sallata na raka'o'i, to idan yayi insha Allahu ta'ala ya dace da sallar dare. Asalinta tunda an shar'anta ta, an shar'anta ta kuma an shar'anta ta bisa adadi mutlak, to babu dalilin kayyadewa, kamar yadda babu dalilin khassase ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka yi bayani. Da fata an fahimta. Irin ta tahajjud, wasu malamai sun tafi akan cewa ana ce mata tahajjud ne saboda sai an yi bacci an tashi ake yin ta. Idan an yi bacci an tashi akai sallar dare, shine ta cancanci suna at-tahajjud. Wasu kuma suka ce a'a, kawai suna ne daga sunayen sallar dare at-tahajjud, sawa'un an yi baccin ko ba a yi, ko ba a yi baccin gabanin ta ba. Almuhim dai sallar dare da kowane suna ka kira ta, ita ce dai sallar dare. Kaga idan har mutum yana da ikon ya sallaci adadin da duk ya masa da daddare, to ba daidai bane ba a dinga sukan ahlus sunna da cewa da azumi suna zuwa da bid'a, cewa suna sallar tarawihi sannan kuma su dawo da daddare su yi sallar tahajjud. Ko kwanan nan ma wani bawan Allah ya yi ta wannan zubar cewa yana bin ahlus sunna, bashi ba abin da ya raba sallar da suke yi ta ashiyan da tahajjud da kuma maulidi. To wannan irin wannan hadi nasa gambal habar ne, hadin wanza mai ake cewa bai yi ba, ba su da alaka ko kusa, domin maulidi ba shi da asali, ba shi da asali ko ta kusa ko ta nesa, ko da rubabban hadisi ba shi da asali. To amma sallar asham ba musulmin kware da yake musun sallar asham, sallar dare ba musulmin kware da yake musun sallar dare. Idan kuma mutum in yayi asham ne an haramta masa sallar dare, a ina aka samu? In mutum zai yi sallar dare an haramta masa asham, a ina aka samu? Inda ya halatta mutum ya sallaci adadin da duk ya masa da daddare, to dan me za a ce ba zai yi asham yayi sallar dare ba? Haka yake so yayi wata sallar da farko ya kwanta ya bacci ya tashi yayi wata, musamman a cikin kwanakin da ake maita sallah,
me abun mamaki a ciki ba wani abun mamaki a ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kwanakin tahajjud din ma na goman karshe da ake din kwana ma yake yana sallar baya ma bacci a wannan daren to ashe wanda ma yayi asham ya kwanta ya danyi bacci ya tashi tahajjud ya ma rage a sunnar ya ma rage ma a sunnar to wani lokacin idan mutum mai dabara ne sai ya dauki kansa a bidiyo kawai yayi bayane sai ya watsa shikenan kuma sai wadansu masu kamawa su kama amma wannan zancan kwata kwata ba shi da tushe ba shi da asali sallar dare duk musulmi ko dai yace sallar daren gaba dayanta bata halatta ga musulmi ba to in ya fada haka to ya dauko wata hanya da sai ya nemo dalilai ya tabbatar da haka cewa bata halatta ga musulmi ba ko kuma yace babu asham a musulunci ko yace babu tahajjud a musulunci sai kuma ya kare abin da ya fada amma in dai zai tabbatar da samuwar asham ya tabbatar da samuwar kuma tahajjud to babu dalilin kuma da zai hana musulmi yayi tarawihi kuma yazo yayi tahajjud bashi da dalilin da zai hana wannan balle har yazo yayi kiyasansa da maulidi yace ai to in dai an tabbatar da wannan to a tabbatar da maulidi a wani gari ba za su hadu ba don haka annabi sallallahu alaihi wasallama yana rufe sallarsa da wuturi wa qalluhu raka'atan mafi karancin wuturi raka'a daya wannan mas'ala ta mafi karancin wuturi raka'a daya zai iya yiwuwa malan yana nufi da ita raka'a dayan nan wacce za ta biyo bayan shafa'i zai yi kuma malan yana nufi da ita kawai raka'a daya rak mutun yayi alwala yayi ta a matsayin wuturi Malikiya sun tafi akan cewa makaruhi ne. Makaruhi ne mutun yayi alwala sai yayi raka'a ɗaya rak da sunan yayi wuturi. Amma Imam Shafi'i Allah ya masa rahama yace raka'a ɗayan ma ni yafi bai yi ba. In dai har zai iya alwala yayi raka'a ɗayar ita ma yayi ta ai yafi dai bai yi ba. Tunda dai sallah ce ita ma kuma sunanta wuturi. To idan mutun ko iya itan yayi sunansa yayi wuturi. Kawai dai gabaninta bai yi wani shafa'i ba sai dai annabi alaihi salatu wasallam ba haka aka samu yana yi ba yana gabatar da sallah gabanin yayi wuturi wannan dalili ne ma yasa muka tsawaita akan ambatar sallar dare wa aktharuhu 11 mafi yawancin sa raka'a 11 idan mutun jerawa yayi amma idan mutun ya raba goman nan yayi su bibbi ne to duk goman nan sunan su shafa'i amma daya ta karshe ita ce wuturi wa waqtuhu lokacin sa kuma min salatil isha'i ila tulu'il fajri daga sallar isha ne zuwa ketowan alfajr haka annabi alaihi salatu wassalam ya iyakance idan za ku yi sallar wuturi to daga sallar isha ne zuwa ketowan alfajr idan alfajr ya riga ya keto to ba wata sallah kuma sai rakawai bi na alfajr sai kuma sallar asuba to duk wanda zai wuturi to ya samu yayi shi tsakanin sallar isha da ketowan alfajir anan za mu fahimci cewa in an ce sallar isha anan ana nufin sallar isha da aka yi ta a lokacin ta na'am yawa ana nufin sallar isha da aka yi ta a lokacin ta sallar isha da ba a lokacin ta aka yi ta ba kamar wanda ya jami'in ruwa jam'in ruwan sama magariba da isha aka saba hadawa a lokacin magariba to wannan ba zai ce to tunda yayi isha yanzu bari yayi wuturi ba a ai wannan ishar ba a lokacin ta yayi ba tana da alaka da magariba ne kuma uzurin da yasa shi yayi isha bai shafi wuturi ba tunda ita isha sunnar ta ko wajibin ta shine a zo a yi ta a masallaci ga dan namiji amma wuturi kuma bata da wannan hukuncin ko a gida in ya koma zai yi kayansa to babu wani matsi ko laruri da zai sa yayi wuturi a lokacin magariba ya iya yayi isha a lokacin magariba saboda uzuri da shari'a ta bashi dama na jam'i kamar jam'in ruwa ko jam'in tafiya amma shi kuma wuturi sai in lokacin isha yayi ya shiga sannan ya samu damar yin wuturi an gane ko dan haka wanda suka yi jam'in ruwa to ba hali su yi shafa'i da wuturi a masallaci a lokacin
sai in bayan lokacin isha yayi musamman shi wutri shi shafa'i ba mai hana ka ko shi lokacin yin sa ne matakar rana ta riga ta fadi to amma shi wutri ba a yin sa sai idan lokacin isha yayi wal afdalu abinda yafi falala an yakuna akhir salatihi wannan wutrin ya kasance shine karshen sallar sa kama kala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam kamar yadda annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace ij'alu akhir salatikum bil layli witran kusanya karshen sallar ku da daddare ta zama wutri muttafaqun alayhi wannan hadisi na bukhari da muslim wannan hadisi yana nuna mana cewa ita sallar wutri an fi son a aukar da ita wato a ƙarshen sallar dare a ƙarshen sallar dare ta yadda idan mutun yayi wutri to kuma ba wata salla da ta rage masa ta dare sai kuma ya jira alfajir idan mutun yana da kwadayin zai yi qiyamul layli to kar yayi wutri a farkon dare sai ya bar wutrin sa sai ƙarshen dare idan ya kammala qiyamul laylin nasa sai ya rufe shi da wutri shine ij'alu akhir salatikum bil layli witran amma yayin da mutum ba shi da tsammanin zai tashi ko ya fidda ran ma zai iya tashi da dare yayi sallah to shi wannan sai yayi wutrin sa a farkon dare yafi bayyi ba falala wutrin sa ta dawo masa farkon dare tunda shine ikon da yake da shi kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa abu huraira kasancewar sa yana da makarantar dare don haka makarantar dare takan sashi doguwar hira in ya kwanta bacci baya iya tashi qiyamul layli sai manzon Allah sallama yace da shi ya rika sallar wutri kafin yayi bacci shi yasa yake cewa badadina masoyina alaihi salatu wassalam ya min wasiya da wadansu abubuwa guda uku ciki yace nayi wutri kafin nayi bacci sauran guda biyu sallar walaha dayan kuma azumi uku a kowane wata yace da wannan yayi mini wasiya alaihi salatu wassalam dan haka wanda yake tsoron tashi ba zai tashi ba to yayi wutrin sa shikenan idan ya kwanta a bakin sa alaikum amma wanda yake ganin cewa zai iya tashi yayi sallah to bai kamata yayi wutri ba alhalin wannan hadisin yana magana ya san cewa zai tashi yayi sallah dare kuma sai yayi wutri kuma ya tashi din kuma ya ci gaba da sallah to bai riko da wannan hadisin ba kenan domin hadisin cewa yace ku sanya karshen sallar ku da daddare ya zama wutri sai dai idan mutum ya fidda tsammanin tashi don haka sai ya wutrin nasa da ya wutrin nasa kuwa sai Allah ya sa ya tashi ba tare da ya tsara wa kansa ba kuma da ya tashi ya ji bacci ya ishe shi ko ya yanke shawarar ya sallar dare a wannan halin yaya zai yi malamai suka ce yayi sallar sa ta dare a yanzu wannan ya samu kansa ne a wani sabon yanayi da ba tsara shi yayi ba to ba za a haramta masa sallar dare dan yayi wutri ba sai ya saki ai sai yayi wannan sallar daren nasa amma ba zai sake wutri ba saboda shi ma wani hadisi annabi alaihi salatu wasallam ce la witrani fi layla ba a wutri biyu a dare daya haka ba hali ya sake wannan wutrin domin ya sake wannan wutrin to bai wutri ba kenan yayi wutri da farko yaje ya sake wani wutrin kan baraka ɗaya ba da ya sake wani a ƙarshe ba ɗaya ba in an hada su ba biyu ba bai wutri ba kenan da haka ɗaya zai yi a ƙarshen dare sai yayi sallolin nasa ba zai sake maimaita wutri ba wannan ga wanda bai tsara tashi bai wutri kuma sai ya ga damar yin sallah kuma daga baya a cikin dare don haka fadin annabi alaihi salatu wassalam kusanya karshen sallar ku da dare ya zama wutri wannan yana nuna falalar ainihin wato wannan sallah ta wutri a karshen dare wa kala kuma yace man khafa alla yaquma min akhiril layli wanda yaji tsoron ba zai tashi a karshen dare ba falyutir awwalahu yayi wutri kafin ka a farkon dare kafin yayi bacci wa man tama'a an yaquma akhirahu wanda yake kwadayin zai tashi karshen dare falyutir akhiral layli to ya bari yayi wutrin sa karshen dare fa inna salata akhiril layli mashhuda domin sallar karshen dare sallah ce halartacciya wacce ake halartarta
wadhalika afdalu, wannan kuma shi yafi falala, rawahu Muslim. Wannan abinda yake nunawa bambancin farkon dare da karshen dare, wato a kullun karshen dare yafi farkon dare daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma ba don komai ba, sai dan yanda karshen dare din bacci yake yin dadi, shedan yake baje haja a cikin idanuwan bayin Allah, a cikin karan hancin mutanen kirki. Nace idanuwa da karan hancin mutanen kirki, kamar da Annabi alaihi salatu wasallam da shedan yana kulli a cikin hancin dayan ku idan yana bacci. Don haka shedan yana samun mutanen kirki sai ya murkushe su, kuma karshen dare sanyi ya fara kadawa, to a lokacin bacci yafi nauyi. Amma mutanen da ba na kirki ba, wani lokacin ma sun gama harama kenan, za su tafi sata ko fashi ko kidnapping ko kuma gidan barasa, lokacin gidan rawa ya dauki harama. Amma mutumin kirki, to shedan a lokacin sai ya lullube shi da bacci. To sai Allah madaukakin sarki sai ya daraja wannan lokaci, ya zama lokaci mai tsada, lokaci mai muhimmanci a wajensa subhanahu wataala da duk wani mutumin kirki. Shine thulusun karshe na dare. In ka kasa dare kashi uku, to kashi ukun karshe, in kana son ka san kashi ukun dare, na farko ko na tsakiya ko na karshe, sai ka duba karfe nawa rana take faduwa, karfe nawa alfajir yake ketowa, sai ka irga awoyin. In ka irga awoyin, faduwar rana shine farkon dare, ketowar alfajir shine karshen dare. In ka irga awoyin, 11 ne, 12 ne, sai ka raba su hudu, ai uku, sai ka raba su uku. Idan ka raba su uku, awoyi na farko, kashi ukun farko shine sulusun dare na farko, awoyin tsakiya sune sulusun dare na tsakiya, awoyin karshe sune sulusun dare na karshe. Don haka ya danganta a kowane lokaci, da lokacin da rana ke faduwa, da lokacin da rana ke ketowa. To su awoyin karshe wanda suke makwabtaka da ketowar alfajir, to sune sulusun dare na karshe. Ya zo cikin ingantaccen hadisi na Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir fa yaqulu man yad'uni fa astajibu lah wa man yas'aluni fa utiya wa man yastaghfiruni fa aghfiru lah. Yace ubangijinmu mai yawan albarkatu madaukaki yana sauka, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, zuwa saman duniya lokacin da sulusun dare na karshe ya rage. Ubangiji yana cewa, man yad'uni fa astajibu la, wa zai kira ni, ina mai kira na na amsa masa, wa man yas'aluni fa utiya, ina mai roko na na bashi, wa man yastaghfiruni fa aghfiru la, ina mai neman gafara ta na gafarta masa. Ba daidai lokacin kuma bacci yafi yin dadi. Shi yasa waɗanda suke tsayuwar dare, Allah madaukakin sarki yake yaban su, yake sanya su cikin muttaqai masu takawa, yake sanya su cikin sufofin ainihin wato bayin sa na kwarai, yake sanya su cikin sufofin sa mu'minai. Innal mu'minina fi innal muttaqina fi jannatin wa uyun اخذين ما اتاهم ربهم انهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالاسحار هم يستغفرون. wannan yana ishara zuwa ga muhimmancin karshen dare. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما, wadanda suke kwana suna masu sujjada da tsayuwa ga bautar ubangijin su subhanahu wataala. Don haka lokaci mafi daraja shine wannan karshen dare ga wanda zai samu iko. Wanda ba zai samu iko ba, to yayi qiyamul layli a kowane lokaci ya samu kansa, don ya zama din yayi, ya shiga cikin falalar masu qiyamul layli.
wanda kuma ya san cewa zai iya karshen dare to ya datsi karshen dare domin ya falala shi yasa a hadisin aka ce fa inna salata akhiril layli mashhuda domin sallar karshen dare to sallace da ake halarta wato mala'ikur rahama suna halarta wannan sallah lokacin da ainihin wato bayin Allah suke tsaye suke wannan sallah mala'iku suna yayi mala'iku ba za su halarta ba Allah madaukakin sarki da kansa ya ba wa lokacin muhimmanci don haka lokaci ne mai daraja wa salatul istisqa'i malan yace da sallar roƙon ruwa tana daga salloli waɗanda suke na tadawwu'i sunnatun ita ma sunna ce idza tarra an-nasu li faqdil ma'i idan mutane sun matsu saboda rashin ruwa wa tuf'alu ka salatul eid fi as-sahara ita ana yin ta ita ma kamar sallar eid fi as-sahara'i a sarari wa yakhruju ilaiha sai shi musulmi ya fita zuwa ga wannan sallah ta roƙon ruwa mutakhashi'an yana mai tsoron Allah a cikin zuciyarsa da tafiyarsa da maganarsa mutadhallilan yana mai bayyana kaskancinsa a tufafinsa mutadarri'an yana mai kankan da kai a cikin zuciyarsa wato idan mutun zai fita sallar roƙon ruwa to ana son ya fita da siffa ta nuna bukatuwa da tsoron Allah madaukakin sarki ya samu khushu'i kar ya fita sallar roƙon ruwa yana mai wargi yana nuna kamar zai tafi sallar idi a sallar roƙon ruwa sallah ce da ake fitanta a cikin taka tsantsan kamar mai juyayi kamar mai tafiya jaje sannan ya fita mutadallilan cikin kaskanci ba a kure a daka a tafi sallar roƙon ruwa sai ka samu tufafinka wanda yake na abin tausayi na talauci na kaskanci sai ka saka domin zaka je ne kana mai tuba wa Allah madaukakin sarki kana mai nuna masa bukatuwarka a harcenka da kamanninka to amma idan ka je ka fes da rigarka kyakkyawa ta sha kari to wannan baka nuna wa Allah madaukakin sarki kana cikin tsananin bukata ba ai so ake har asiffarka ka nuna kai mabukaci ne shine ka dauko tsummo kara ka saka domin ai wani ba zai iya sa tsohuwar riga ba tsohuwar riga da ta kode ko ta fashe ba zai to wannan yanda kake ji da wannan wadatar taka cewa ka wuce ka sa fashasshiyar riga ko kuma ka wuce ka sa kodaddiyar riga sai Allah yake son ya karya maka wannan tunanin a sallar roƙon ruwa ka saka fashasshiya ko ka saka tsohuwa kodaddiya sai ka tafi sallar roƙon ruwa sannan mutadarri'an kana mai kankan da kai kar ka tafi tafiyarka da an ganka an ga dan mai takama maganarka da an ji mai jiji da kai tsayuwar sallaka ta yan gayu in zaka tafi sujada ba zaka iya sujada akan kasa ba ka dauki sallayarka mai kyalli mai kyau ka je ka shimfida a sallar roƙon ruwa wa yake maganar sallaya kuma ai ba sallaya idan ka je da sallaya kenan ma ka je kwalliya ne da ba shimfidi haka zaka je akan rairayi ka ta burbudu kana nuna wa Allah bukatarka da kaskancinka da damuwarka zuwa ga abin da kake nema a wajensa fa yusalli raka'ataini sai ya yi sallah raka'a biyu thumma yakhutubu sannan sai ya yi huduba shi liman kenan liman sai ya yi huduba khutbatan wahidatan sai ya yi huduba daya yukthiru fiha al-istighfar sai ya yawaita neman gafara a cikin wannan huduba wa qira'atul ayati allati fiha al-amru bihi da yawan karanta ayoyi da suka kunshi umarni da tuba da neman gafara kamar fadin Allah ta'ala wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu as-samaa'a 'alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara kamar fadin Allah ta'ala
wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Kamar fadin Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan. Haka za a dinga karanto ayoyin da suke kira zuwa ga tuba, a dinga karanto ayoyin da suke kira zuwa ga istighfari. Ana kiran mutane zuwa ga tuba da neman gafara. Wa yulihu fi du'ai, sannan kuma sai ya matsa wajen addu'a. Shi yasa addu'ar roƙon ruwa ana son liman ya daga hannayensa sama, su ma sahabbansa, ma mu nake nufi ba, su ma su daga hannayensu sama ana roƙon Allah madaukakin sarki. Tun yana fiskantar su yana haka, yana haka, Allahumma askina, Allahumma la tahrimna, Allahumma ighfir lana warhamna waskina, Allahumma inna nas'aluka an tusqiyana, Allahumma faskina. Yana haka, yana haka, yana daga hannu suna har ya juya ya fiskanci alƙibla kuma ya ci gaba. Shi yasa yazo a sunna ana juya mayafi. Ya Allah, yanda muka juya wannan mayafin namu, ka juya mana wannan farin ya koma ruwa. Shi ne sai ga Larabawa suna juya shi, ma wani yana daukan da yake hular su ita tana karban juya, ba irin hulunan mu ba, sai zai juya ta haka sai dora a kansa. Illiman ya juya, kowa ma sai ya juya mayafinsa. Shi yasa ana so a je roƙon ruwa da dan mayafi wanda za a dunga. Annabi sallama ya dauce, ya dauki bangaren dama sai ya mayar hagu, sai ya dauko bangaren hagu sai ya mayar dama a lokacin da zai fara huduba, sannan kuma ya kama addu'a. Suka ce yana daga hannu in yana roƙon ruwa har muna ganin hasken hammatarsa alaihi salatu wassalam. Haske ne da ita alaihi salatu wassalam. Dan haka ana matsawa ne addu'ar roƙon ruwa. Wala yastati'ul ijaba, sannan kuma kar ya gajin kirin amsa. A sallar roƙon ruwa ba a yi yau a ce to mu jira mu gani, gobe ba fita, ko kuma saboda ku ƴan zamani ne ma'aikata ne ku ce a weekend za ku yi sallar roƙon ruwa. Eh, wai roƙon ruwa ba za a yi, amma sai weekend. Weekend ɗin kuma yazo aka yi Asabar da Lade, to shikenan. In an yi ruwan ba nema, in ba a yi ba sai wani weekend ɗin a sake zuwa a roƙa. A ba a haka, roƙon ruwa idan an fara shi to ba a bari sai an ga an yi ruwa. Ai, idan kun yi roƙon ruwa ba a yi ruwa ba, ai tsorata za ku yi. Me kuka yi wa Allah kun roƙe shi ba a yi ba? Gobe sai ku dawo ku ci gaba da tuba, ku yi ta tuba, ku yi ta tuba. Jibi ma haka, har mai yiwa Allah madaukakin sarki ya ji tausanku ya saukar da ruwa. Wa yanbaghi qabla al-khuruji ilayha, ya kamata gabanin fita zuwa ga roƙon ruwa, fi'lul asbab allati tadfa'u sharra, a aikata abubuwan da sabubban da za su tunkuɗe sharri, wa tunzilu rahma, su saukar da rahama. Kamar me? Kal istighfari, kamar tuba. Tun daga mumbarin juma'a liman yayi huduba ya tsoratar da mutane zunubansu, ya umarce su da tuba. Tun kafin aje sallar roƙon ruwa, kowa a shiga tuba. Wattaubati, da tuba koma zuwa ga Allah. Wal khuruji minal mazalimi, da fita daga kayan zalunci. Duk wanda ya san hannunsa akwai kayan zalunci ya je ya mayar, za mu je roƙon ruwa. Saboda kar aje kuma ana sallah da kashi a gindi. Yawwa, kowa ya mayar daudar da take tare da shi kafin aje roƙon ruwa. Wal ihsani ila al khalqi, da kuma kyautata wa halittun Allah. Wa ghairi hada, makamantansu, min al asbab allati ja'alahu Allah jaliyatan lirahma, daga cikin sabubban da Allah ya sanya su suna jawo rahama ga bayi, dafi'atan lin niqma, suna tunkuda masifa daga kan bayi. Wallahu alam. Wato dai kafin aje sallar roƙon ruwa, to ana son a kirayi mutane zuwa ga ayyukan alkhairi. Amma wannan bayani na cewa a umarci mutane su yi azumin kwana uku, babu wannan. A sa mutane su tuba, su je su yi ayyukan alkhairi. Wanda ya san akwai zalunci ya mayar, wanda ya san akwai haƙƙin zumunci bai yi ba, ya je ya yi. Saboda mai yiwa akwai wata matsala da ta sa Allah bai saukar da ruwa ba. Mai yiwa akwai wata tsohuwa a anguwarku, idan an yi ruwa gini zai rushe a kanta, kuma waliyar Allah ce. Sai ya ƙi ruwan, sai kun gyara mata ɗaki, ku ne ba ku gyara ba. Da ku duba meye matsalolinku,
a dangi da anguwa ku toshe matsalolin ku jajjara shi yasa mutanen da suka koya mana gyaran makabartan an yi ruwa kar ko akwai kabarin wani wali a bude a wangale anguli tana ci da hankaka da abinan da shiruwa da mikiya ba aje an killace an dauki mataki ba sai Allah ya kin ruwa saboda kabarin waliyinsa sai a ce aje a gyara makabarta kafin aje sallar roƙon ruwa ire-iren waɗannan abubuwan a dube su kafin a roƙi ruwa muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zanuban mu ya ubangiji muna tuba zuwa gare ka abinda muka ne daidai Allah ka ba mu ladan sa ka ba mu ikon aiki da shi abinda muka yi kuskure ya ubangiji ka gafarta mana wa sallallahu wa sallim al nabiyyi karim wa ala ali wa sahbihi ajmain subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.